Wata matashiyar budurwa mai abin al'ajabi Janet Isa, 'yar asalin jihar Yobe da ke Najeriya, mai baiwar lankwashewa. Masu kallon mu da sauraron mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke kawo muku abubuwan da ka faru a gida da wajen Najeriya. Na abubuwan nishaɗi da kuma abubuwan al'ajabi da kuma labaran masana'antar Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan. Wannan matashiyar budurwa da kuke gani 'yan Najeriya ce, 'yar kuma asalin jihar Yobe, wadda wasu suka ce baiwar lankwashewa ne da ita, wasu kuma ke cewa a'a, ai training ne ya ratsa yarinya. Yadda wannan matashiya Janet Isa ke lallankwasa jikinta tamkar babu kashi na bai mutane da dama mamaki, la'akari da ba kasafai aka fiye ganin mata na irin wannan lankwashe-lankwashe ba, musamman a cikin Hausa Fulani da ke Najeriya. Sai dai a gefe guda kuma wasu na ganin cewa irin wannan lankwashe-lankwashe ba na 'ya'ya mata bane ba, domin jikin mace da na namiji ba ɗaya bane ba. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙarawa da liking da comment, domin ta hakan ne kawai za ku rika samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Ku kuma bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan matashiyar yarinya mai suna Janet Isa.